Shin ta yaya za a inganta ko kuma a gyara makomar kimiyya da fasaha ta ƙere-ƙere a Najeriya idan muka yi la'akari da bambance-bambancen da ke tsakaninmu? Najeriya ƙasa ce mai cike da baiwar jama'a da kuma ɗimbin arziki, wanda zai iya yiwuwa idan muka dage mu samu damarmaki marasa adadi. Sai dai kash, har yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin Najeriya za ta iya samar da kayan da take ƙera da kanta ko kuma samarwa a cikin ƙasa yanda har ma ƙila maƙotan ƙasashe za su iya amfani da shi? Ma'ana a fannin kimiyya da fasahar ƙere-ƙeren da muke magana don samar da abubuwan more rayuwa wanda za su amfane mu su amfani wasunmu a cikin ƙasashe na gida da na waje. Yau muna tare da shugaban wata hukuma wadda aka kafa ta domin haɓaka fasahar kimiyya da ƙere-ƙere ta ƙasa, wacce a turance ake kira da National Agency for Science and Engineering Infrastructure, wato a takaice sukan kira ta da NASENI. Wanda kuma shugabanta sunansa Khalil Suleiman Halilu, wanda yana ɗaya daga cikin shugabannin wata hukuma a Najeriya, musamman a gwamnatin tarayya wadda suke da ƙarancin shekaru aka ba su irin wannan ragama. Wanda shi kuma an haɗa shi da wannan aiki na tantance maganar kimiyya da ƙere-ƙere domin me tabbatar da cewa ta shiga cikin zamani kuma ta tafi daidai da ƙasashen duniya da suke hankoran ci gaba a harkar ƙere-ƙere da kuma kimiyyar. Sunana Usman Kabara, kar ku yi nisa, za mu je mu dawo inda za mu tattauna tare da shi. Masu kallo da saurare barkanmu da dawa cikin shirin Pap Hausa inda muke tare da shugaban hukumar NASENI kamar yadda na faɗa a farkon shirin. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. To barka da shigowa Malam Khalil. Da farko ga wanda yau ya fara cin karo da fuskarka, duk da yake da dama wanda suka saba da social media sun san fuskarka da yawa. Wane ne Khalil Suleiman Halilu? Dan Najeriya ne kuma dan Kano. To hukumarka kuma ne ta kunsa? Well, hukuma ce ta Science and Engineering Infrastructure, wanda da abin da ta fi yi shi da kamar research da sauransu. Amma yanzu mun canza akalarta muna so mu abin da ake kira commercialization. Kamar kasuwantar da abu. Kamar kasuwantar da abu. Saboda a tunaninmu ba amfanin ka je ka ta rubuce-rubuce na takardu yanayin da za a kirkira abu ba tare da ka kirkira shi ba kuma ka sayar da shi an yi kasuwanci ka sake dawo da kuɗin ka saka su a cikin ƙungiyar an sake gina abubuwa da sauran 'yan Najeriya za su mora. Wato ina fahimce ka kenan kare ana biki a gidansu ya ce a gani a ƙasa maimakon a yi ta surutu to kawai a gan shi a aikace. To ita wannan hukumar zuwanka kamar yadda na faɗa a gabatarwa, kana ɗaya daga cikin matasa masu ƙarancin shekarun da aka ba ma ɗaya daga cikin irin wayannan hukumomi a Najeriya manya. Da ka shigo a matsayinka na matashi ne ka fara yi don tabbatar da cewa ka shigo da zamanancin kasancewar ka matashin? Abin da muke kira total overhaul shine hautsanawa kuke sai an hautsana komai tukunna saboda hukuma da ta saba da turanci da rubuce-rubuce tun ana magana 1982 1992 ko 82 ko 92 so kaga in aka kawo sabon abu dole sai an juya yadda ake tafiyar da ma'aikata daga yadda ma'aikata suke irin ilimin da suke da shi da yadda suke dressing ma da yadda suke magana da mutane da tunaninsu ma dole sai ya canza. So wannan dole muka yi creating kaman plan na juya wannan tsarin da zai canza. Kaman irin wanda dabaru kuka bi irin makaranta suka koma a ku ne kuke ka na ɗaya akwai training kala-kala. Na biyu dole ka canza musu albashi. Yanzu kana buga kwallo ne a kwadon filin za a kai ka Europe. Za ka pro. Kuma za ku ta hulɗa da turawa da mutane daga ƙasashe daban-daban. Ba za ka zo misali ka zo mana office da slippers ko mu tura conference ka tafi a jaran kamar an koro ka. Saboda haka
dole aka sauya musu gaba ɗaya tunaninsu da kuma a cikin gida da irin na'urorin da suke amfani da shi dole a yi improving ɗinsu a kawo musu sayi su kwamfutoci kuma kamar yadda nake faɗa muna cikin ɗaya daga cikin wannan na gwamnati da muke abin da ake kira paperless komai a na'ura kawai ba maganan takarda da kila tura kamar ta email da sauransu kuma akwai abin da ake kira rebranding a sake sabunta saboda daga kalolin da muke amfani da su da logo da waye ko banki ne in ka je akwai bankin da in ka je zaka yi ko kaga an cire maka kuɗi zaka je ka taya daga kura amma akwai wanda ka je daga ganin tsarin su ka san wannan kai ba su cucan ba na ɗaya ba su ce in ma kana da korafi zaka bi su a hankali saboda ka san akwai tsari a wurin so saboda haka dole mu gyara wurin gaba ɗaya tsarin shi ya canza to sannan su wayannan wani kalubale aka fuskanta wurin yin wannan saboda na san ba abu ne kuma mai sauki ba to dama akwai wanda su ba sa so ba sa son canji kasan shi dan adam akwai abin da ake kira conservative ko ba wai Najeriya kaɗai bane ba ko ina ne a duniya in mutum ya saba da abu sai ya ci bai san canjin so dole na ɗaya sai ka fito da tsari daban-daban wani za ka ƙara albashi wani kuma ka ƙara mishi albashi ta wurin kai wani sai ka sayar mishi da idean ya karba ya gane sai ya zama ka shine ma ambassador din so babban aiki shine mutane su gane ina ka dosa kuma su yadda su ma suna so su shiga wannan tsarin. Akwai wani tsari da kuke da shi wai kuna kiran shi 3Cs ko? Wani da kuke magana a creation da collaboration da commercialization din kamar yadda ka fara magana tun farko. Misali kirkira haɗin gwiwa to ta yaya wannan tsarin yake aiki? To kamar yadda na faɗa da mun ce ba ma son a ta rubuce a takarda ba ka ƙirƙiro wani abu shine creation. Shi kuma collaboration ana so a nuna wa mutane cewa ba za ka yi ko za ka yi creating ba za ka yi kai kaɗai ba. Sai ka haɗa gwiwa. Kuma haɗin gwiwan wani lokaci da gwamnati ne, wani lokaci da wanda za su baka jari ne, wani lokaci da 'yan kasuwa ne za su ce a wannan abin a gyara shi saboda customer ya abu ne. So wani lokaci kuma da turawa ne. So muna so mu nuna mutane cewa dole sai kun haɗa kai in dai kana so kai abu na kirki. Shi kuma commercialization kasuwantarwa. Saboda baya amfanin a ce ka ƙirƙira abu baka iya sayar da shi ba. So tabbas ka sayar da shi kuma ka dawo da kuɗin don a ci gaba da juya. So kamar irin wannan na hankali na tafi kan haɗin gwiwan nan. Kukan je ku gayyato wasu daga ƙasashen waje ne ku ce ku zo ku yi ko ku kuke yin abin da za su gani su ce kai na sai ne bari mu zo mu kaza. Duka biyu muna yi. Akwai abin da muke kira road show wanda za mu ta zagaya ƙasan waje muna giya musu cewa akwai ƙungiya kaza. Shugaban ƙasa ne chairman ɗinmu saboda haka in kun zo Najeriya za mu ba ku karfin gwiwa daidai gwargwado za mu iya samu muku fili da za a gina factory da sauransu. Akwai kuma wanda za mu yi kaga shi sa muke tallata wasu abubuwan da muke yi a jarida su kuma su za su gani ko kuma akwai abin da ake kira word of mouth ko kuma goodwill wasu sun yi hidima da mu sun ji daɗi za su ce to da Allah. Amma ba kwa samun ɗan ƙalubalen ka misali kila kun je kuna son ku sai da basirar cewa a zo a kaza kila sai ɗan insecurity wuta ruwa ba sa muku wannan? To ai kowane ƙasa yana da nashi ƙalubale abin nan kai da na san America kake amma yau kuma zaka ce da New York da Abuja ina ne hankalin kai fi kwanta? Na gida ce. So abinda akwai kowane ƙasa na da nata ƙalubalen da matsaloli amma dole abin da kake ya sa mutane su so su zo ko da akwai ƙalubalen dole shi ya wuce abin da za a samu ya fi ƙarfin shi ƙalubalen wanda ba zai zama abin da zai hana mutane zuwa ba ko muna gani yanzu ana maganar refinery da ya fi kowanne girma a duniya an zo an yi ta anan kuma tana na zaune kuma za ka ga duk ƙasan da aka yi kasuwanci na kirki da ko state a Najeriya ma da ake kasuwanci na kirki za ka ga babu harkan rashin tsaro da sauransu saboda mutane inda suke cin abinci
ko 'yan sanda da sojoji ba su tashi ba su za su tashi ba su yadda ka taɓa musu dukiya ba inda suke cin abinci. Wato kenan na fahimce ka dai duk abin da za a yi din ba kwa son ku bar irin wannan ya buge muku gwiwar gina kasar. Haka ne. To bari mu je tambayar gaba. Akwai irin kamar sauye-sauye da za ka gani kamar wanda ka faɗa na cikin gida da sauransu. So me kuke yi kuma ku tabbatar, saboda na ga cewa hukumar ka tana daga cikin wanda ya kamata a ce mutanenmu musamman yankin arewaci mun san da ita sosai. Akwai abin da kuke don ganin cewa kowa ya san da ina ne nan me kuke yi akai? Akwai programs da muke yi na social media, kuma muna yin harkar noma kala-kala. Noma dai noma? Muna yin irin su gyaran tractors, kamar akwai program da muka yi an gyara tractors sun kai kusan 2,000 tsakanin Maiduguri da Niger. Saboda binciken ya nuna mana cewa akwai tractor wurin guda 33,000 a Najeriya suna nan zaune, wanda wani dan abu ya bantare wani waye. To mu kuma a matsayin engineers abu ne da muka fara gyarawa da sauransu. Kuma akwai solar irrigation pump mu na hasken rana da sauransu wanda ake amfani da hasken rana, wanda ake noman rani kenan, irrigation noman rani. Saboda haka da dama, amma mun fi so mu aikata sai a faɗa daga baya. To misali in duk wannan abubuwan, in misali kamar ni ɗan kimiyya ne, kila science student ne ni ko kuma engineering student ne, sai nake son in gane me na sani take yi wanda kila zai shafe ni ɗalibi tun daga matakin ƙasa. Akwai abin da kuke da shi akai? Ba da program kala-kala tun daga shekara 6 har mai shekara 80 ko 90. Kuma kowane mun daidai kamar age group mun musu program daidai irin nasu yanda za su bi. Kuma akwai ma wani mata wanda shi kuma special ne don mu tallafa musu su shiga wannan harkar engineering din. Saboda a duniya Najeriya tana cikin kasashen da babu mata da yawa a cikin harkar engineering. Saboda haka muna encouraging din su shigo cikin wannan harkar. Akwai ran da kamar muka zo muka ziyarci wurin ku, na ga akwai ɗalibai yara da yawa. Lokacin na ga suna ta dan taro da ɗan abuwa har suna ɗan ciye-ciye su gugursu an ba suna ce ana ta lecture, ban san menene aka yi ranar da. To kamar yadda gaya muna da programs daban-daban wanda muke kawo muke encouraging mutane. Akwai wanda muke ƙara musu ƙarfin gwiwa, akwai wanda mata ne, akwai wanda ɗalibai su koyaushe ka je wurin mu akwai wani abu nan, sai dai kai ne baka zo ba ko kuma kai ne baka karanta irin programs da muke yi. To ga wayanda kuma suke kamar misali wanda da girman su kawai kila suka zo sai suka kawo mu, dan na san ba za a rasa wanda kila su yi tawaga ma su ce da Allah mun zo ne sai ne da Allah a taimaka mana muna da kaza, su ma suna da irin tsarin da ake yi da su a taimaka musu ta fannin misali ta bangaren kimiyyar da kuma kere-kere ko akwai dole sai sun bi wata hanya ta process. To mun fi sawa a website ɗinmu da manhajar mu saboda shine ko ina mutum yake zaka ba shi dama, ba lallai sai ka tako ka zo wurin ba. Akwai mutane da yawa da suka kawo kuɗi muka yi business da su, amma sai bayan abun mata nuna tukunna muka taɓa haɗuwa da su. Duk communication da aka yi ko ta email ne ko ta abin nan. Saboda haka shi sa amfanin ka ma'aikatan kai musu training din su ma su samu horarwa, su iya mu'amala da mutane ta computer. Saboda haka zai sa aikin ya fi tafiya da sauki ba. To kafin mu zo mu karkare yan tambayoyin da muke da su, bari mu je hutu rabu lokaci mu dawo. A masu kallo da sauraron shirin Pap Hausa, za mu je mu dawo. Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show, Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta at Pap Show NG na turanci kenan, zai fito sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar at Pap Show NG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda safin sada zumunta yake.
sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara. Barkanmu da dawa cikin shirin Pap Hausa inda muke tattaunawa da Malam Khalil Suleiman Halilu. Malam Khalil, kamar yadda muke magana daga baya, shin yaya gwamnati take tallafa muku a wannan harkar? Tunda hukumar ta ce ta bar ku ne ku nemi kuɗinku da kanku a sa muku aiki a ce ku yi abin da ya kamata a gina ƙasa? Zan so in ji wannan ansa. Kala biyu ne, akwai wanda suke sa mana, akwai wanda muna kuma da damar mu je mu nemo kudinmu. Akwai kuma abin da ake kira mu revenue namu. Mun yi abu mun sayar, mun samu kuɗi, mu sake saka shi a ƙara bunƙasa hidima. To misali akwai yanzu akwai abin da aka kirkira aka yi banda misali irin su gyaran tarakta da kai magana din nan da sauransu. Kamar me da me kuke iya kirkira? Kamar wannan inji na ban ruwa na noman rani. Da ɗaya kenan. Akwai solar panel. Akwai batira farantan da hasken rana, akwai batira, akwai fertilizer, taki, shi ma takin zamani ba na zamani, takin da ba amfani da chemical. To shine ya zama kamar organic. Da sauransu da dama. Akwai electronics, shi ma yanzu muna yi. Yanzu dama dai a Najeriya muna da irin wanda za su kera wannan abubuwa sosai kuwa. Ya kake hangen ma'aikatar misali in aka tafi da kila na tabbatar akwai tsare-tsaren da wasu ba mu da lokacin kasuna amma mun samu labarin irin kila tsare-tsaren da kai a wurin. Ya kake kallon Niseni a shekara 5-10 masu zuwa in an tafi da yadda ka tsara misali? Yadda nake kallon ta shine kusan kowane anguwa a Najeriya za su samu wani abu wanda ta hanyar Niseni abin aka kirkira shi. Misali ko solar street lights wanda muna da kamfanin light, ko kuma wani zai amfani da kayan mu na noma, ko wani zai sai tractor din mu ko abin nan. So muna so mu ga a cikin network mu ana kirkira kayan da ake yi a cikin gida, kuma ana samu da mutane aikin yi. Kuma tunda in ka duba matsalolin Najeriya kusan su ne a Ghana, kusan su ne a Senegal da sauransu. Da yawanci wanda za mu iya kuma bayan mun kirkira za mu iya sayarwa da makotanmu har kasan waje ma shi ma mu kai don mu samu kuma kuɗin shiga. Na gani kalubalen kuma kasan wani lokaci muna da matsalar Najeriya, za ga matsalar mu shine in aka ce kofin nan a Najeriya akai sai mu dinga cewa kai gara wanda aka siyo a ƙasa kaza, ya wannan kalubalen yake muku kuma ya kuke da wannan? An raira waƙar Najeriya ko mun fi son ta ba da kayan sawa. Da kayan sawa. To abu ne yana canzawa, kuma abin da muke yi shine dole mu yi abu mai quality, mai aminci kenan, mai aminci. In kana so kuma ka yi shi da aminci da farashi mai kyau, amma in dai ka yi wannan biyan akwai za ka ga akwai kasuwa. A matsayinka na shugaban wannan hukuma, idan na ce maka wani babban kalubale ka fuskanta, za ka yi akwai babban kalubale shine kasan in ka kawo idea, basira wani abu wanda mutane ba su taɓa gwadawa ba, to za ka ga akwai ɗan fargaban cewa ko za a iya yi ko ba za a iya ba. Don da farko na ɗaya da na zo wannan wurin na ɗaya, wasu za su ce shekaru, wasu za su ce ka taɓa yi a wani wuri da sauransu. Wasu za su ce kai injiniya ɗinka ma na kwamfuta ne ba na engineering ba. Ba na abin nan ba. Amma kuma za ka ga da lokaci an yi 1, 2, 3, 4 sai ka kuma kowa. To kai a matsayin matashi ne kai, ta yaya ka har haɗo wannan basirar ta iya zama abu ɗaya a ture? Ok, in ka yi kwamfuta wancan ma'ana zan iya yin wani abu daban kuma in yi wani abu daban kenan. To dole ka kawo abin da zai sa kowa ya manta da wa'annan ƙananan ƙalubalen. Na gani. Saboda ko shugabanci ne maybe a Najeriya za ka ga akwai sojoji da aka kawo wanda shekarunsu 30 ko wasu ma ba su kai ba, kuma sun yi abin da ya kamata.
in dai za ka yi abin da ya kamata a hankali mutane duk za su manta da sauran ƙananan ƙalubale. Mu dan kuma kaɗan kafin mu sallama, misali ana ganin ka kamar yadda nace a social media sosai. Yaya kake kallon amfani da social media ko kafafen sada zumuntan nan wajen isar da ayyukan da kake, wani irin rawa kake tunanin zai yake taka maka? Ina ganin dama ne shi social media. Saboda za ka yi wani abu wasu su kalubalanci shi ake cewa ko sai su kalubalanci abin da ka yi. Kai kuma in hakan ya faru ba bacci za ka yi ba ko kuma ka je kana ta faɗa a kai. Sai ka karɓa ka ga meye za ka yi ka gyara. Saboda haka tunda aikin mu muna so mu kirkira abu mu bayar mu sa a kasuwa mu sayar, haka dole kuma mu ji mai kasuwa za ta ce. Abin da kuke daidai ne muna so ko kuma ga abin da muke so. In ba haka ba sai ka gama kerawa ka zo ka rasa abakama da shi. Malam Khalil, yawanci zaka ga cewa makarantun kasashen waje kamar yadda kaji misali zaman da ne a Amurka misali, zaka ga tun daga ajin farko ake gane, kamar ni yaro na aji 2 aka ce min malaman suka kira suka ce ka lura da wannan yana iya lissafi sosai. Yana primary 2. Akwai abin da kuke don ku gano irin tun daga ka ce kuna da tsare-tsare wanda kila mutane za su fi gane abin da kake. Shi ne kamar ranar da ka zo nan ka zo ka sami yara suna ta cin gurguru da ice cream da campo. To a irin wannan lokacin ne za a ba su wannan ya gwada wannan abin, wannan ya gwada wannan abin, har ka zo ka gane cewa wane zai iya abu kaza ko kuma ya fi karkata ta kaza ta wuri kaza. Kuma kai ma wani gudunmawa za ka bashi kar a kashe mishi wannan a ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Kuna ɗan tunanin kila sarkawa da kila firamare da sakandare kila ta yadda za ku haɗa kai da su ko da na gwamnati misali, idan kila wani zai iya cewa a kila to makarantun ko na kuɗi ne ko na gwamnati ko duka kuke da su. To in zaka tuna wani yara da gani aka gansu da uniform ne suka zo, yawa so da yara ne suka zo daga makaranta. Ko muna karɓan ko makarantar gwamnati ko makarantar har islamiyya ma suna zuwa. Saboda wani lokaci yara in sun ga abu a TV wani kuma sun zo sun gan shi zahiri kuma an ba su sun taɓa sun yi wasa da shi. So kuna nunnuna musu kenan kayan. Ana nunnuna musu. So saboda haka za ka ga ba su tafi. Wannan ma daga nan na fahimta kenan zai iya sa yaron kila bai taba sha'awar yin kofi ko kwamfuta na sai fara tunani. Sai fara sha'awa. Kun sa masa rai. Da ya zo wurin mu in ya koma gida zai damu iyayen shi zai ce sake dawowa. Daga ƙarshe kan rike ka da yawa, wani sako ne kake da shi wanda a matsayinka na matashi shugaba akan yi magana yawanci a siyasance zaka ji an ce ai matashi in ka bashi shugabanci kaza, kamar yadda da zaka ce kuma akwai wanda sojoji ne ma an ba su sun yi abin kirki. Wani sako kake da shi ga matasa wanda suke gama ba za ma su iya shiga wannan harkar gwamnati ba har a dama da su har a baka shi mukami irin wannan da aka baka? Me zaka ce wa matasa? To ni abin da nace shine duk abin da zaka yi ka sa kokari. Kuma kar ka ringa jira wai sai an zo an miƙa maka a hannu, saboda ba haka duniya take abin nan tafiya ba. Saboda in ka zauna da mutane da suka yi wani abin kirki wa kansu ko al'umma a rayuwa, za ka ga ba zama suke su jira a miƙa musu ba. Kuma ba maganar girman kai, ko da yaushe akwai ƙwazo. Kuma yanda kai kake neman aiki, haka mutane a wuri na wanda suke da dama suke neman kuma mai ƙwazo. Haka. Kuma duk duniya haka ne. In fact samun ne mutum ma mai ƙwazo wani lokaci na da bala'in wahala. Shi yasa za ka ga kamar manyan 'yan kasuwa mai irin su Dangote ko nawa suke ce suna nema, za ga mazan an haɗa musu kansu saboda suna da ƙwazo sun nuna kansu. Saboda haka shawara na shine mu zama masu ƙwazo da masu juriya da kuma kar wani al'amura na siyasa da ya ɗauke mana hankali. To daga ƙarshe zan ce mun gode sosai, amma da yake da na so in ce dan tambaye ka ce wai to kai yaushe kake hutawa ne? Na ga kullum baka nan ka tafi can ka tafi nan, kuma duka zanga tarurruka ne na irin abin da ya shafi ne sai yaushe kake hutawa? Ana son matashi kuma ya dan sarara mana ko? In dare yayi sai kwanta ne bacci. To mun gode sosai Khalil Halilu da samun zuwa cikin shirin Pap Hausa, kuma in Allah so za mu ci gaba da bibiya ayyukan da kuke saboda mu wayar da kan mutane. Na gode kamar. Madalla.
Ta masu kallo da sauraron shirin Pap Hausa, tattaunawar da muka yi kenan da shugaban Naseni, wanda kuma na tabbatar kun tsinci abubuwa da yawa, musamman a matsayin ka na matashi ko matashiya. Za ku gane cewa matasa za su iya taka rawa sosai. Saboda haka a ci gaba da bibiyar shirin Pap Hausa da ma na Turanci duk inda muke. Sannan kuma za a iya kallon mu a kawayen talabijin ɗinmu kamar su Liberty TV da su Muhasa Television da kuma su Tozali TV. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon. Assalamu alaikum.